Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan chata mai albarka ta Jarumai TV. A yau muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata na masana'antar Kannywood waɗanda suna raye amma kuma an daina ganin su a fina-finan Kannywood. Ko kuma mu ce waɗanda tauraruwarsu ta shuɗe da kuma wani dalilai da yasa suka daina fitowa a masana'antar Kannywood. Wanda suna raye wasu ma suna tunanin kamar sun mutu kuma suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi tashi a masana'antar Kannywood. Duba da yanayin yadda ita kanta masana'antar Kannywood idan tauraruwarka tana haskawa to za a yi ta yi da kai, idan kuma tauraruwarka da zarar ta daina haskawa kuma za ka shiga wani yanayi a daina ganin ka. Tom, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka wannan chata mu ta Jarumai TV na farko, ka yi ƙoƙarin danna alamar subscribing ko sharing ko liking. Kuma ka bi mu a sannan a hankali gurin waɗannan jerin jaruman Kannywood waɗanda za mu ce a halin yanzu suna raye kamar ba sa raye a masana'antar ta Kannywood. Inda ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da jaruma ta farko wato mai suna jaruma Ummi Zizi. Ummi Zizi dai jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce asalin sunanta shine Ummi Ibrahim. Ta yi fina-finai daban-daban irin su jinsi, inda a nan ta sami sunanta na Ummi Zizi a shirin fim ɗin wato jinsi kenan wanda ta gudanar a masana'antar Kannywood. Ummi Zizi da an haife ta ne a shekarar 1987. Ta yi tashe a fina-finai daban-daban da suka hada da Nollywood da kuma Kannywood. Jaruma ce da ta yi tashe sosai a masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai irin su Nollywood kamar irin su Black of Love, sai kuma fina-finan Kannywood na Hausa waɗanda ta gudanar da su irin su Gambiza, irin su ‘Yan Uwa, sai kuma shirin fim ɗin jinsi ɗin wanda a shine ta ɗaukaka sosai. Ta yi zamani da jaruman Kannywood da dama a masana'antar Kannywood irin su Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Ita ma ta yi tashi a lokacinta sosai matuƙa, wasu da dama sun santa. Sai jaruma ta gaba mai suna Maryam Hiyana. Maryam Hiyana fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma sananna wacce ɗaiɗai wanda yake a masana'antar Kannywood ko kuma mu ce ɗaiɗai wanda yake kallon fina-finan Kannywood tun daga 2000 zuwa yanzu bai san wato jaruma mai suna Maryam Hiyana ba. Domin ko jaruma ce da ta tashi da su Rabilu Musa Ibro, Ulu, Yautai da dai sauransu. Ta daɗe tana fim, a yanzu ta yi aure. Asalin sunanta kuma shine Maryam Usman, wanda wasu da dama kuma suke sananta da Maryam Olomi. Sanadiyar fim ɗinta na wato Hiyana ya sa ta samo suna Maryam Hiyana. Shirin fim ɗinta na Hiyana shine ya sa ta samu sunanta na Maryam Hiyana kuma ta daina fitowa a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba wato Fati Shu'uma. Fati Shu'uma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ita ma sananna wacce mutane da dama sun santa. Wato ta samu asalin sunanta ne wato na Fati Shu'uma a cikin wani shirin fim nata na Shu'uma, wanda a nan da ta samu Fati Shu'uma kuma jaruma ce da ta iya acting a masana'antar Kannywood. Ta yi tashe sosai fiye da yadda ba a tunani a masana'antar ta Kannywood, wanda ita ma a halin yanzu an daina ganin ta a fina-finai ko mu ce ta daina fitowa a fina-finan masana'antar Kannywood. Kwatsam kuma a cikin shirin fim ɗin manyan mata a halin yanzu akwai ta a ciki, wanda take taka rawar gani ita ma a cikin wannan shirin fim ɗin, wanda ita ma tauraruwar ta daina haska. Sai jaruma ta gaba wato Fati Yola, ba Fatima Yola ba, Fati Yola. Dan mafi akasarin mutane dama da an ce Fati Yola ɗaukar suke Tima Yola, to Fati Yola daban Tima Yola daban. Wannan ita ce Fati Yola, tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Asalin sunanta shine Fatima Muhammad, yar jihar Adamawa ce da ke Yola, jihar Adamawan Najeriya, a garin Yola. Ta yi fina-finai daban-daban. Ta shigo masana'antar Kannywood a 2006. Ta yi fim ɗinta mai suna Mai Farin Jini. Ta yi tashe sosai, ta yi lokaci a masana'antar ta Kannywood kamar yadda ba a tunani. An daina ganin ta saboda ta yi aure. Jarumar mai suna Fati Yola, babban dalilin da ya sa ta ne fitowa a masana'antar Kannywood ko mace ta ne fitowa a fina-finan Kannywood, aure ta yi ta bar masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu ba ta fitowa a masana'antar Kannywood tun daga lokacin da ta yi aure. Allah ya rufa mata asiri, shikenan har yanzu ta zauna bulun buki, babu ita babu labarinta a wasu fina-finan Kannywood. Allah ya rufa mata asiri. Wannan a time na ta ɗora wannan hoton a Instagram ɗinta lokacin da aka ɗaura mata aure kenan ranar. Sai jaruma ta gaba mai suna Zainab Raga. Zainab Raga dai jaruma ce a masana'antar Kannywood.
wacce ta shahara ta yi tashe sosai, tana ɗaya daga cikin a lokacin nan tana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai kyawawa a masana'antar Kannywood wanda ake matuƙar ji da su. Idan ba za ku manta ba, akwai wani ɗiga-ɗiga a jikin Maryam Raga wanda ba kwalli ba ne ba, haka Allah ya yi ta, wanda har wani lokaci aka yi zamani da mutane dama suke irin mata da dama suke irin wannan ɗige-ɗigen sunan Zainab Raga. Zainab Raga ta yi fina-finai Ɗan Sarki, Ahalil Kitabi da Adam A Zango, Ga Duhu Ga Haske. Ta yi aure, tana da ya mace wacce yarta a halin yanzu tana nan, za mu iya cewa tana da shekara 7 a duniya. Wannan ita ce yarinyarta kenan, wannan wacce muka ɗora maka. Ita ma Zainab Raga dalilin da yasa ta daina fitowa a masana'antar Kannywood ko mace ta daina fitowa a fina-finai, aure ce Allah ya rufa mata asiri ta bar masana'antar Kannywood, don yanzu haka jarumar ta yi aure. Sai jarumar ta gaba ba ta lokaci ba, mai suna Maimuna Muhammad. Maimuna Muhammad dai fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce mafi akasarin mutane suka fi saninta da Maimuna wata yarinya. Ta tashe sosai, fitacciya, ta yi lokaci sosai a masana'antar Kannywood. A shekarar 2010 zuwa 2015 ta yi fina-finai da manya-manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, wata yarinya. Ta yi fina-finai irin su Wata Yarinya, Camfi, Maimunatu. Haifaffiyar ƙasar Nijar ce, ba 'yar Najeriya ba ce, tana da masoya da tarin mabiya a masana'antar Kannywood. An daina ganinta kwatsam, hakan nan aka daina ganinta, ta daina fitowa a fina-finai wanda mutane dama za mu iya cewa Maimuna Muhammad ba mu san dalilin da yasa, ba mu san takamaiman dalilin da yasa Maimuna Muhammad ko mu ce Maimuna Wata Yarinya ta daina fitowa a fina-finan Kannywood ba. Sai dai za mu iya cewa kamar ita tauraruwar ta daina haskawa, ko mu ce ta ƙare mata ta bar masana'antar Kannywood sanadiyar abubuwan da suke faruwa da ita wanda mu ba mu sani ba, amma insha Allah za mu bincike mu ga me ya faru da Maimuna Wata Yarinya ko mu ce Maimuna Muhammad, gurin da za mu binciko muku dalilin da yasa jarumar ta daina fitowa a fina-finan Kannywood. In kuma ta yi aure, duk dai za mu sanar da ku a fatu a cikin bidiyon mu na gaba insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin tashar tamu ta Jarumai TV. Wannan ce za ta ƙoƙari gurin kawo maka wato jerin jaruman Kannywood zalla, kuma za ta ke maka bayani akan jaruman Kannywood kawai tsantsa a cikin wannan chat tamu, wanda za mu ƙoƙari gurin binciko maka abubuwa daban-daban da suka shafi jarumai mata ko maza, actors ko kuma daraktoci ko producers, duk dai abin da ya shafi Kannywood a cikin wannan chat tamu mai albarka ta Jarumai TV. Kar ka manta, idan wannan ya ɗaya daga cikin zuwan ka wannan chat tamu mai albarka, kai kokari gurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun bidiyon. A wannan bidiyo namu na jerin jaruman Kannywood waɗanda tauraruwar su ta daina haska ko mu ce aka daina ganin su a Kannywood kwatsam, da suka hada da Maimuna Muhammad wacce aka fi sani da Maimuna Wata Yarinya, Zainab Raga da kuma wato Fati Yola, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da Fati Muhammad, sai kuma Maryam Hiyana, ita ma tana ɗaya daga cikin wanda muka kawo muku, sai kuma Ummi Zizi wacce aka fi saninta da Ummi Ibrahim. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin wanda muka kawo maka a Part 1, wanda insha Allah za mu kawo maka Part 2 nan ba da juma'a ba a cikin wannan chat mai albarka ta Jarumai TV. Ku kasance da mu a koda yaushe, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun bidiyon mu daban-daban da zamu mun ɗora. Jarumai TV ta